Ki shigowa ta fa gaskiya. Na ajiye mayafi na kenan a ƙaramin falo sai na je na waya. Ni duk irin wannan abubuwan na wani ka zo ka rayu da mace, in fact I'm not even ready for stress ɗin ya mace. Dalili shine ina da matsala wanda na sha gaya maka. Ina ƙarami mahaifiyata da mahaifina ce musu ake Laila da Majnun saboda tsabare da suke son juna. Amma kawai na farka dare ɗaya na ga mahaifiyata ta ɗauki ruwan zafi ta kwara mishi. Hakan ne ya sanadiyar rayuwarsa. Me zai sa in yarda da soyayya? Bayan in dai soyayya gaskiya ce na gani sun nuna wa juna. Dan daga baya ta zo ta ƙare a haka. So ni gaskiya daga lokacin ban yarda da mace ba, ban yarda da soyayya ba. Kawai abin da nake jira yanzu ta haifa min ɗa. Tana haifa min ɗa zan ƙara mata gudu. Shikenan. Because ina tare da wani trauma a halin da ake ciki. Wani lokaci idan ne wasu abubuwan daga baya ina dawowa ina da na sani me yasa ni su. Because abin da ya faru da ni lokacin da ke yaro ƙarami har gobe shi ne abin da ya taɓa ni a rayuwata. Ba na san lokacin da zan ji raina ya ɓaci in yi ihu in yi faɗa ko in wulaƙanta ɗan adam ɗan uwana ba san raina ba ne. Abin da ya faru da ni a rayuwata ne nake tabbatar da shi. So me yasa sun zauna da wata mace to ta sana wani hali. Bari baka sai an jima. Na'ima. Kinga. Dakata, kaka ce min komai. Na ji komai. Bai san na shigo ba.